Allah gashi muna cin abincin su gidan su safa. Daɗi. Malawa me aka kai? Me aka ji bakin ka? Ke ma ji bakin ki. Ai bari. Ni ba wanda zai garo mata sai dai ku ga guda biyu ce. Me aka ga ko ba ka irin wannan abu. Ɗan TikTok dariya za su yi mana. Ki sa min malama kabeji. Ina Desti kin yi missing. Ayyo Allah Desti ta yi sai. Gaskiya duk wanda zai ci dan waken nan sai mun yi signing nashi. Sannan zaka ci dan wake. Allah. To. This one dan waken na special. Kuma kin yi sauka. Ashe ta yi sauka. Ta mu ga hoton mai aji. Gashi? Wallahi ita ce. Mahaddaciya ce, kanuwan da ramali. Ashe mahaddaciya ce. Kanuwan da ramali. Ne ramalin mata. Da ramaliya.